Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna shaida mu ƴan uwa mun yi guzuri na musamman domin kawo muku tarihin Sayyidina Ali radiyallahu anhu a wannan channel din mu mai tarin albarka. Ga tarihin nasa kamar haka: sunan Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Munafi dan Layyu dan Galib. Sunan babarsa Fatimatu binta Asad bin Hashim ta musulunta kuma ta yi hijira kamar yadda tarihi ya nuna. Bayan da Ali radiyallahu anhu ya cika shekara 6 da haihuwa, kulawarsa ta koma ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaba daya. Ma'ana ya koma gidan mu'aikin Allah da zama. Ya bar ainihin gidan iyayensa. Akwai maganganu daban-daban kan yadda wannan lamari ya faru. Wasu suna cewa mu'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ne ya buƙaci Abu Talib da ya bashi Aliyu dan ya sauƙaƙa masa rayuwa. Kamar yadda Abu Rafi ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen Abu Talib ya ce masa, ya babana, ina so ka bani wani daya daga cikin ƴaƴanka dan ya taimaka min cikin al'amarina, sannan kuma nima in yaye maka wahalar da kake fuskanta. Sai Abu Talib ya ce masa, dauki duk wanda kake so. Don haka sai ya dauki Aliyu, wasu kuma cewa suka yi. Mahaifiyarsa Fatimatu binta Asad ce da kanta ta bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aliyu. Hakan kuma don ta cika alƙawarin da ta yi ne na bashi duk wani abin da ta haifa lokacin tana da ciki. Ko da yake abin da ya fi shahara dangane da wannan lamari shine cewa a wannan shekarar mutanen Makka sun fuskanci tsananin masifar fari, al'amarin da ya sanya su cikin wahala da kuma damuwa. To kuma wannan lamari kuwa ya sanya Abu Talib cikin wahala ta gaske. Kasantuwar shi mutum ne mai yawan iyali, kuma gashi ba shi da wani abin hannu. Don ya yaye masa wannan wahala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen babbansa Abbas. Wasu kuma suka ce har da Sayyidina Hamza. Ya ce masa, ya babbana, kasancewan Abu Talib mutum ne mai yawan iyali, kuma ga wahalar da yake ciki saboda abinda ya sami mutane. Don haka zo mu je gurinsa, kowannen mu ya dauki guda daya daga cikin ƴaƴansa don mu sauƙaƙa masa wannan wahala. Nan take kuwa sai ya yarda da wannan shawara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai suka tafi wajen Abu Talib don shaida masa wannan kudiri nasu. Shi kuwa cewa yayi, idan dai har za su bar masa aqil daya daga cikin ƴaƴansa, to su dauki duk wanda suke so. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki Aliyu, shi kuma Abbas ya dauki Jafar, su kuma wanda suka ce har da Sayyidina Hamza a ciki cewa suka yi, shine ya dauki Jafar, shi kuma Abbas ya dauki Talib, kana shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki Ali. Yan uwa, ku saurare mu a cigaban wannan tarihi na Aliyu radiyallahu anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.